Kai boka, wajenka na zo. Kana amfani da rigar mu, kana cewa kai mai bada magani ne, kai mai aljanu ne, kana cutar mutane. Wallahi, ka kiyaye mu. Mu 'ya'yan gado ne, mu ne masu bada maganin gargajiya na asali, mu muke da aljanun gado. Amma ka dinga zalunci kana cutar mutane, to bari ka jin gaya maka boka. Wallahi idan baka dakatar da wannan mugun halin naka ba, zan turo maka aljanun nan, kuma za su zo, kuma za ka gan su ido da ido. Zan nuna maka kuma ni 'yar gado ce. Ya kamata ki fuskance ni, ya kamata ki bani dama mu zauna mu tattauna. Wannan harka da nake neman abinci nake yi, wannan harka da nake ƙoƙari nake na rufa kaina asiri, wannan harka ita ce dogarona. Na gama aunawa, babu hanyar da zan samu kuɗi matsawar ban keɓance kaina a cikin wannan dajin ba. Na tabbata da cewa duk abin da nake yi abu ne nake yi domin na samu abinci. Na san cewa ke ce 'yar gado, kamar yadda kika ce ke ce 'yar gado, amma ki bani lokaci, ki bani dama na zo na same ki mu tattauna, ki taimaka min ni ma na zama ɗan gado. Dakata boka, duk abin da kake yi